Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ismail Jibril Umar, wanda aka fi sani da Ismail Browser. So yau na kawo muku da wani tsaraba. Tsaraban shine yadda za ka hana duk wanda baka yi saving numbansa akan wayanka ba ya kira ka. So abun ba wani wahala ba ne. Abun da za mu yi shine na farko za mu yi downloading ɗin wani app da ake ce mai Truecaller. So ni gashi nan already na yi downloading ɗinsa. Zan hau kansa. In na hau kansa, can ƙasa ga abun da aka rubuta home, an rubuta contacts, an rubuta premium, an rubuta blocking. So dan danna kan blocking ɗin. Idan na kan blocking ɗin, zan je can ƙasa. Kuna kallo? Gashi nan zan je can ƙasa ga abun. So nan na farko block hiding numbers. In kai blocking hiding numbers yana nufin duk number da za a kira ka in dai an sata a private number ba za ta shigo kan wayanka ba. Na uku block numbers from foreign countries. Duk number da ke ƙasar waje bai taɓa kiranka ba, kamar irin scammers ɗin nan masu sata a yanar gizo suna iya creating number za ka ganshi kamar na ƙasar waje, so za ka iya blocking. So gashi nan na hudu block numbers not in the phone book. So number da duk baka yi saving ɗinta ba akan wayanka, so in dai ka danna wannan to ba number da zai shigo, ba irin da zai shigo maka. So da wannan na zo muku yau. Ina fata an tashi lafiya kuma za a wuni lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bar ku lafiya.